Ah non, ce n'est pas de la danse, c'est plutôt de la musique. Voilà. Pour expliquer, est-ce qu'on peut l'applaudir très très fort s'il vous plaît? Yes. Mr. Kiki, nagode Allah. Nagode Allah. Nagode. Masoya ne maƙauna ta sirga sirge ban zagin ka kai ma ba na so ka zage ni ban so karka kai ma ba na so ka soke ni daga Allah ne in yadda kowa sai ya so ka na gode ni mata da maza kowa na barka ya gogona ya zauna haruna ya zauna biskana ita biya ya bi jiki na san kallakanta kalle na bar zage na malam kai har karka kaje ya gani da kai malam kake zagi na gari kai aikin karbar shari ka zama mutum na gari kaji garcin kai zamto alkhairi karra ka zama in kari da wani kai ci batu na malam bar san ka ba kai mai shari kodin ka kasa na ciwo ka san na san ba ka da kunya tarbiyya ba ka da tarbiyya malam ba ka da tarbiyya menene dan ka zage ni a wajen ka ko ka kushe ni yabon Allah ne ni inuwa a sama ruwa ne na zan fasa taro zaki ba na jin tsoro komai za kai kai dan Allah aka san aka fashe ce wallah sharrin daga zo ne ka kulla na barka da min sama ne jalla Mr. DJ. Sing dardar nake ji na kamo dan soyayya na zan mutu bai yi zaton so zai yi mun gaba na kamo dan so na zan mutu bai yi zaton so zai mun gaba soyayya hakan ne ba sabon tunani na duba na hanga ina tunani kan kai ba soyayyen wasan dabo a zuciyayyo min tabo dama ban fara ba ka shiga raina ka zauna a san da ban shirya ba ba bakin da ba wasu ka tallaka zuci ka duba so dodo mai kai zuci tsoro ne gwagwara amsa ka su kai so farmaka ba kai nazarin na duba so mai sa ai gaba so mai sa ai ta baba so yaro ko kuma babba so na yarda su yau girma mai sa nai ne ifama so bayyin alfarma so kenan ya suna kan ne ka saka na zauce ne akan C'était